Zan maka da gaske fa. To shikenan. Ba komai ina jiran ki. Menene naga kike ta faman murmushi kina ta jin tadi ke kadai? Kuma wallahi ni da Jalaluddin ne. Jalaluddin. Na baki shawara. Ki bi duniya a hankali. Domin soyayya ba ta da tabbas. Ji ba dan goyo bane. Madubin Ruhi. Warke so zai masana so zuciyar sa za ta kasance mai kawa ga kamshi ko wasake aso zai yi kuka ya kasance kamar marayanci madubin ruhi da zaka furtawa a zuciya abinda take so da ka ji dadin rayuwar ka ba kayo kuka ba madubin ruhi da mai na sami wani tambaya kuma to Allah ya sa na san ina so in san me bambancin so da kauna a'a da bambanci mana ai shi so mafarin sa kallo ita ko kauna wani abu ne da ubangiji yake sanya ta a cikin zuciya kamar yaya kenan umma kauna da kike gani tafi so inganci kuma tafi so daraja domin ita ba ta tsufa ana son mutum da abu uku da gaskiya da rikon amana da kuma tsoron Allah idan mutum ya samu wannan abu uku to ya gama Unku aka ne gaskiya nayi dacen wanda zan aura dan ko Jalaluddin ya samu karbuwa a zuciyana. To. Eh lalle insha Allah haka ake so. Yawa umma. Ina son ƙara miki wani tambaya ne. Kin ga dakata. Bari tashi ce da na gama an jima ki zo ki mun wannan tambaya din yanzu ina da abubuwan da zan yi cikin shi. Arai ke sa jin dadi. Babu so a cikin ta dole ko ai kaguwa madubin ruhi
Madubin Ruhi, Madubin Ruhi. Kuwarike so, zai masana so, zuciyar sa za ta kasance mai kawa ga kamshi. Ko wasake aso zai yi kuka ya kasance kamar marayanci. Madubin Ruhi, Madubin Ruhi, Madubin Ruhi. Da zaka furtawa a zuciya abinda take so, da ka ji dadin rayuwar ka ba ka yo kuka ba. Idan da so a rai ke sa jin dadi, babu so a cikin ta dole ko ai ka guwa. Bismillah, ina jinki. Umma, da yawan mutane suna cewa ko marubuta suna rubuta cewa soyayya kamar kawalwalniya take. To ina so in sanya abin yake. Eh, kamar kawalwalniya take. Yayin da in zuciya ta kamu da soyayya, idanu ba sa ganinta. Umma, ban gane ba. Ta yanda ake gane idan mutum ya kamu da soyayya? Ta yawan ambato ko ta yawan kallo? Ya ake gane mutum ya kamu da san dan'uwansa? Yanda ake gane mutum ya kamu da san dan'uwansa, yawan ambatansa, kiransa, da kuma yawan magana a kansa. Shi ne ake gane cewa mutum ya kamu da soyayya. Gaskiya ne. Rayuwar ka ba ka yo kuka ba. Idan da so a rai ke sa jin dadi, babu so a cikin ta dole ko ai ka guwa. Madubin Ruhi, Madubin Ruhi, Madubin Ruhi. Ni da inda na dauki so kamar wasa ko in ce zani? Ai ba zani bace, ita so annuri ne wadda take haska zukatan masoya. Kinga, lokacin sallah yayi, ki tashi ki je ki sallah. Shikenan umma. Madubin Ruhi, Madubin Ruhi. Da zaka furtawa a zuciya abinda take so, da ka ji dadin rayuwar ka ba ka yo kuka ba. Idan da so a rai ke sa jin dadi, babu wata shawara da zan baka ta fone. Kuma na tabbata in ba hakan ba, za ka shiga cikin muyacin halin da yafi wanda kake ciki. Saboda haka ka je ka faɗa mata. Gaskiya na faɗa maka. Madubin Ruhi, Madubin Ruhi. Zai masana so, zuciyar sa za ta kasance mai kawa ga kamshi. Ko wasake aso, zai yi kuka ya kasance kamar marayanci. Madubin Ruhi, Madubin Ruhi, Madubin Ruhi. Da zaka furtawa a zuciya abinda take so, da ka ji dadin rayuwar ka ba ka yo kuka ba. Idan da so a rai ke sa jin dadi, babu so a cikin ta dole ko ai ka guwa. Madubin Ruhi, Madubin Ruhi, Madubin Ruhi. Ya Allah, na yi tawassali da sunayen ƙasar kaka. Allah ka ji ɗan iyayenmu da kakanninmu. Ya Allah, ka zaɓa mu miji na gari. Allah, ka kare mu daga sharrin maƙiya da masada. Ya Allah, ka hana mu jin kunya ranar tashin alƙiyama. Ya Allah, ka zaunar da ƙasarmu Najeriya lafiya. Allah, ka taimake mu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamu alaikum.
madubin ruhi da zaka furtawa a zuciya abinda take so da ka ji dadin rayuwar ka ba ka yo kuka ba idan da so a rai ki sa shi dadi babu so a cikin ta dole ko ai ka guwa madubin Irfan me yake damun ka ne na ga fuskar ka kuma akwai damuwa madubin ruhi ka kuwa sanin abin da ke damun ka fi kowa sanin daga ina farin ciki na yake zuwa dan Allah ka bari ka taimake ni akan abin da nake so masana so zuciyar sa za ta kasance mai kawa na san bakin cikin da ke ciki ko wasake na so da abin da ke fara abin da ke kasance ba da yadda zan yi ni ka kasan irin zafi da radadin da nake ci a cikin zuciya da zaka furtawa a zuciya abinda take so da ka ji dadin rayuwar ka ba ka yo kuka ba idan da so a rai